daga rabbana ta yada a ko'ina. Kotu ta ce abba ne gwamna kuma shi yayi nasara kunji. Gwamnan Kano dai abba ne, Doje a koyi tawakkali. Dama aina ka abba ne, yau kotu ma ta jaddada. Jama'a masarari assalamu alaikum, sunana ambassador Ahmad Zango, managing director na Rema Saf. Alhamdulillah godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ba wa injiniya Abba Kabir Yusuf da gwamnatinsa da jama'ar jihar Kano masu daraja da kima nasara a wannan babban kotun koli da aka yi hukunci a yau Juma'a 12 ga wata. Wannan babban nasara ce ga mutanen jihar Kano da ma Najeriya gabaki daya. Babu shakka jama'ar jihar Kano mu ƙara godewa Allah. Allah ya sa zalunci ya tafi kuma insha Allah injiniya Abba Kabir Yusuf zai kamanta mutane gaskiya iya wanda zai iya yi. Don mutum ne mai tarbiyya, mai mutunci, mai daraja. Muna gode wa Allah, muna taya wa jikar al'ummar jihar Kano murnar samun wannan gagarumin nasara a wannan kotu ta koli dangane da wani shari'a da aka yi. Assalamu alaikum. Kotu ta ce abba ne gwamna kuma shi yayi nasara kunji.